Gidan kashe ahu kashi na 50 wallafar Maryam Obam wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta al'amarin duniya TV. AS jin zantukan bakin Afra yake kama a mafarki domin bai yi zaton su daga gare ta ba a daidai wannan lokaci ba. Tabbas mahaƙurci mawadaci a hankali ya furta kalmar alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Allah. Lallai yau na fi kowa sa'a. Afra, ban taɓa tunanin jin kalmar su a bakinki ba. Kullum da wannan tunanin nake kwana nake tashi. A shi zaki furta min. Rungume ta yi sosai a cikinsa, yana sauke wani irin ajiyar zuciya tare da faɗin zan zame miki gata, zan nuna miki cewa lallai kin zaɓi masoyi mai ƙaunarki. Tun daga wannan rana, Afra da yaya suka kulla sabuwar rayuwa yayin da suka ƙara shakuwa da junansu sosai. Tabbas duk wanda ya gansu ya san suna cikin kwanciyar hankali da kuma ƙaunar junansu. Abinsu gwanin sha'awa. Hutun Afra ya ƙare, sun koma Amerika inda ya suke shirin sama ma Zainab gurbin karatu ita ma a can domin ta dawo gurinsu da zama. Ta gefen Zainab kuwa ta rame. Tabbas sai yanzu take ganin laifin kanta na sauran fadawa soyayyar Muhammad. Ta tabbata Afra yake so ba ita ba, kuma duk abin da yake yi ta san yana biye mata ne saboda Afra din. A yanzu da burinta ya cika na ganin ta haɗa kan 'yar uwarta da mijinta, sai gashi ita kuma tana ƙoƙarin rasa farin cikinta. Mai aikin gidansu ce ta buɗe ɗakin inda ta gaida Zainab tare da faɗin, mama ta ce in faɗa miki kina da baƙo a waje. Dan bata fuska ta yi sannan ta ce, sau nawa na ce miki in za ki shigo min ɗaki ki fara neman izini na kafin ki shigo min. Cikin rawar murya mai aikin ta ce, ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Zainab ba ta kula ta ba, sai tashi da ta yi domin ta ga waye bakon da ya zo wajenta, har kuma mama ta amince akan ta je. Hijab kawai ta ɗaura akan doguwar rigar da ke jikinta. Ta fita kai tsaye don ƙaramin bukkan da ke gidan ta nufa. Tana isa ta ganshi wani irin murmushi ne ya bayyana akan fuskanta, shi ma sakar mata murmushin ya tare da tashi tsaye ta kuma ƙarasawa ta yi har inda yake, inda take mishi sanu da zuwa tare da faɗin bismillah ka zauna mana. Duka cikin harshen turanci take magana. Zama yayi bayan ita ma ta zauna ya ce, Zainab mai ya same ki haka? Na ga kin rami sosai. Dan murmushi ta wanda ake ce ma yafi kuka ciwo, sannan ta ce babu komai. Kura mata ido yayi lokaci ɗaya kuma ya sauke ajiyan zuciya, sannan ya ce na san akwai wani abu da ke daminki. Ina ga zuwa yanzu mun kai matakin da ni da ke babu ɓoye-ɓoye. Magana ta fara da faɗin ba komai bane yake damuna ba, sai tunaninka. Tun da ka tafi kullum ina cikin zulumi, ko za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Zuciyata ta kamu da sanka da kuma ƙaunarka. Tabbas na yi rashin hankali da har na bari na yi mugun kamuwa da sanka. Na san ba za ka taɓa sona ba domin ka ba ma 'yar uwata zuciyarka. Kuma dakatar da ita yi da hadis tare da faɗin kar ki ƙara faɗin haka. Zainab kar ki manta Afra matar aure ce. Ta ya zan ci gaba da son ta bayan hakan haramun ne? Ina so ki sani da farko na so Afra, son da ban taɓa tunanin zan yi ma wani irinsa ba. Sai dai kuma Allah ya yi ba matata ba ce, ita matar wani ce. Tun zuciyata tana ganin kamar zan same ta wani rana, har na cire rai da hakan. Na miƙa duka lamurana ga Ubangiji na, kuma alhamdulillah wallahi yanzu babu kowa a zuciyata sai ke kaɗai kawai nake kallo. Baki da maraba da Afra, sai dai kawai ta nuna miki haske. Zainab na daɗe da kamuwa da sonki. Abin da yasa kike tunanin kamar bana sonki, na san jina da kika yi shiru kuma waya ban cika kira ba. Abubuwa ne suka faru. Nan ya bata labarin komai har da musuluntar mahaifiyarsa. Zainab ta ce Allahu akbar, wallahi na yi matukar farin ciki da jin wannan labari. Allah ya ƙara haskaka addinin musulunci da musulmai a duk inda suke. Muhammad ya amsa da Allahumma amin. Shiru ne ya biyo baya inda ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce mata yana son ya koma Amerika kuma yana tunanin yanda zai barta a nan. Ta ce kar ya damu, ita ma za ta dawo nan da zama domin a yanzu ana shirye-shiryen komawanta ne. Ya ji daɗin wannan labarin inda ta tashi ta ce bari ta kawo mishi abin motsa baki. Ya ce mata a'a baya buƙatar komai domin kafin ta zo mama ta bashi ya ci abinci. Bayan na gama
ne na dawo nan yadda zan samu damar yin magana da ke sosai, sannan na faɗa ma mama komai har da musuluntar mahaifiyata, kuma ta ce za ta faɗa ma Abba in ya dawo. Mun yi magana da ita sosai, yanzu abin da ya rage shine mu ji wani hukunci Abba zai yanke akan mu. Zainab ta ce insha Allah za mu ji alkhairi da yardan Allah. Ko da Abba ya dawo mama ta mishi bayani, ya ji daɗin musuluntar mahaifiyar Muhammad, inda ya ce zai iya bashi auren Zainab amma ya yi haƙuri in ta kammala karatu sai a yi bikin. Hakan ya yi ma Zainab da Muhammad daɗi sosai, tun daga wannan lokaci suka ƙara shakuwa da juna tare da matsanancin son junansu. Muhammad bai taɓa rike cikin Zainab ba, domin ya san yin hakan haramun ne a yanzu, wanda ya yi baya ma, duk da a lokacin baya cikin addinin musulunci, shi ma yana neman Allah ya yafe mai. Soyayya suke mai tsafta, kamar yau tana zaune a ɗaki, kiran shi shigo cikin wayarta, ɗauka ta cikin sakin fuska tare da faɗin my dear, ina cikin tunaninka, kiranka ya shigo cikin wayata. Murmushi ya saki daga ɓangarensa tare da faɗin ni da tunaninki ya dame ni, ai gashi na kira ki. Ba ma wannan ba, ina hanyar zuwa Kano, ina so ki min tuwon saman bita miyan kuka, sannan kuma ina so in faɗa miki har da mom ɗina za mu zo. Ai wani dariya ta saki cikin jin daɗi tare da faɗin da gaske ko wasa. Dariya shi ma ya tare da faɗin da gaske nake. Ɗan shagwaɓa murya ta yi tare da faɗin shine baka faɗa min tun jiya ba, amma ban ji daɗin hakan ba gaskiya, amma ba damuwa, ina so idan kun ƙaraso ka faɗa min, dan ni da kaina zan mamam abinci da za ta ci, ban yarda ta ci na ko ina ba please. Dariya ya yi tare da faɗin an gama madam. Kashe wayar yayi inda ta tashi ta yi kicin bayan ta faɗa ma mama cewar Muhammad zai zo Kano har da mahaifiyarsa za ta ɗaura musu abinci. Mama ta ce to ta sa mai aikin su ta taya ta. Bayan sun je kicin ɗin suna aiki, ita ma mama ta fito ta sa hannu. Kun san an ce idan hannu yayi yawa yanzu za a kammala aiki duk yawansa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi abinci kala 3 da abin sha. An yi ma Muhammad tuwo kamar yadda ya buƙata, ita ma mom ɗin shi aka mata sakwara da miyan egusi da ya ji nama da ganda haɗi da dry fish, sannan aka yi mata biryani da farfesun kazan Hausa, sannan suka yi zoɓo da chapman. Bayan sun kammala suka taya mai aikin gyara kicin ɗin, sannan Zainab ta yi ɗaki ta yi wanka, ta sa wata rigar atamfa haɗi da ɗaura ɗan kwali, ta yi kyau sosai. A zatanta zai kira ta ya ce zai zo ya amshi abincin, amma sai ta ji saɓanin haka, inda mama ta kira ta ce ga Muhammad da mahaifiyarsa sun zo. Hijab ta ɗauka ta fito falon inda ta gaida ta cikin girmamawa. Mahaifiyar Muhammad ta amsa tare da kamo hannun Zainab, tana ta saka mata albarka, inda suke tafira da mama kamar sun saba. Mahaifiyar Muhammad ta sa jallabiya baki da gilan shi, tabbas ita da kanta tana jin daɗin shigarta sabanin wacce take yi da. Nan mama ta ce su ci abinci, Muhammad dai kunyaye ta ji, inda mahaifiyarsa ta yi ta santan abincin. Haka dai har suka kammala aka kira sallar la'asar. Muhammad ya yi masallaci, mom ɗinsa kuma ta yi a ɗakin mama suna fira har Abba ya dawo suka gaisa, inda mahaifiyar Muhammad ta kawo maganin aure. Abba ya ce babu matsala, ai ya riga ya bashi, hakan yayi mata daɗi, inda take faɗa musu tare da ɗanta za su koma Amerika da zama, za su zauna na kwana 2 a Kano kafin su ɗaga zuwa can. Abba ya yi musu fatan alkhairi, kana ta ba Zainab tsarabar da ta kawo mata, haka ta ba mama ita ma. Da za su tafi Zainab ta ɗauko mata hijab ɗin da ta sa aka kawo mata kala har 5. Mom ɗin Muhammad na ta saka mata albarka. Mayafin David wato Muhammad ya samu labarin musuluntar matar shi, hakan ya matukar bata mishi rai. Gashi sun bar ƙasar, duk wani abu da zai yi na sihiri ya yi, amma abu ya ki aiki. Asiri gaskiya ne kuma yana ci, to amma yakan kama wanda yake sakaci da askar. Idan mutum ya rike Allah yana ƙoƙarin kiyaye hakkin Allah, to tabbas duk wani mugun abu idan aka yi mishi to ba zai yi tasiri ba. Ganin labarin musuluntar matar tashi ya baza ko ina, yasa ya ce ya sake ta, ita ba matar shi bace yanzu, tare da faɗin babu shi babu David, su ba komai nashi bane yanzu. Hakan yasa ya samu salama wajen ƴan uwansa mabiya addininsa, amma sun ƙudiri aniyar duk ranar da ya canza magana to za su ɗauki mataki a kansa. Wannan kenan. Afara ce zaune akan cinyar AS tana ta faman zabga mishi shagwaba, tana faɗin ita gaskiya duk wani alama da mace mai ciki take ji to ita ma tana ji. AS dariya ya tare da faɗin ai na san tuntuni na baki bebi,
ban dai faɗa ba ne, kawai so nake sai kin fahimta da kanki. Dan turo baki tai tare da faɗin bari mu je, na san jirgin su Zainab ya kusa sauka. Kallon agogon hannun sai ya ce saura minti 30 ya iso, bari mu je yanzu kar sis ta zo ta jira. Dariya Afra tai tare da faɗin da kaga yadda ake turo baki wajen ta kuwa. Shi ma dariya yi suka fita gaba ɗaya inda suka yi mota kai tsaye airport suka nufa. Sun ɗan jira na ɗan wani lokaci kafin jirgin ya sauka aka fara fitowa. Ai da gudu Zainab ta fada cikin Afra tana murna, duka sai tsalle suke inda ya seta bakinsa daidai kunna Afra ya ce kar ki manta baki ɗaya bace, kina jijjiga min bibi. Dukan wasa ta kai mai yasa hannu a wajen ya ce ouch, sannan ya kalli Zainab ya ce sis welcome to America. Zainab ta ce thanks my illo. Dariya suka yi inda ya ja mata akwatinta suka yi mota. Zainab ta fara karatu yayin da Afra kuma take shirin zana jarabawar ƙarshe. Cikinta yana ta girma. Zainab na ta faman mata ɗawainiya. AS ya ce za su koma Najeriya ta haihu, amma Afra ta ce ita sam a nan ƙasar za ta haihu. Har ta mama ta ce ta dawo gida, ta ce a'a ita a nan za ta haihu. In ta dawo gida da wa za ta bar ƙanwarta? Mama ta ce ga mahaifiyar Muhammad tana ƙasar. Afra ta ce ma mama ita a yi haƙuri, a nan take son ta haihu. Ba dan mama ta so ba ta ƙyale ta, ita ma mom ta so su dawo ganin Afra ba tare a yi yasa suka ce su za su zo tun da ta ƙi sai ka ce ita a ƙasar aka haife ta. Mom da Zainab ne manne a waya, wato Muhammad da Zainab ne manne a waya yana faɗa mata irin kewarta da ya yi. Ta ce ɗazufa mun haɗu. Dariya ya yi tare da faɗin bana gajiya da ganin ki Zainab. Tabbas a da idan aka ce zan so wata mace bayan Afra zan ƙaryata hakan, har gani nake idan ban samu Afra ba zan iya rayuwa ba. Tabbas na san Allah ya jaraba mu ne mu duka, ni da ita mun sha cewa idan ba mu samu junanmu ba babu amfanin rayuwarmu. Sai gashi ta auri wani kuma tana rayuwa cikin jin daɗi. Ni ma gashi Allah ya bani ke. Tabbas Allah ya jarabta mu ne ya gaya za mu yi. Sai gashi ni da ita duk ba mu mutu ba. Sai ya sa ko da yaushe bawa ake son ya dinga faɗin cewa Allah ya zaɓa masa abu mafi alkhairi. Zainab, inda za ki yarda da ni da sai in ce miki son da nake miki a yanzu ya fi wanda na yi ma Afra. Ina matuƙar ƙaunar ki jini da tsoka, son ki ya bi ko ina a cikin jinin jikina. Burina shine Allah ya mallaka min ke, ba fariya ba ko alfahari ba. Zainab, in dai na rasa ki ban tunanin zan kuma soyayya, sai dai in Allah ya kaddara, amma ban tunani. Ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin Muhammad, da farko na fara soyayya da kai dan in nuna ma Afra cewa ina ƙaunar ka. Dole ta cire ka cikin ranta. Ashe yaudaran kaina nake. Na kamu da matsanancin son ka. Ina son ka sani insha Allah kai ne mijina a wannan duniyar. Tabbas idan Allah ya sa muka yi aure sai na jera kwana 7 ina azumi domin nuna farin ciki da godiya ga Allah da ya mallaka min kai a matsayin miji. Wani irin murmushi tare da faɗin ina wato ni ma na yi alkawari tare za mu fara mu gama tare in dai muka yi aure. Dariya suka saki a tare inda ya ce mata gobe in za ta dawo daga school zai kai ta wajen mom ɗin shi. Tana ta damun shi wai ta misin ɗinki. Dariya ta yi tare da faɗin wallahi ni ma na yi kewar mom sosai. Haka dai suka yi sallama ba don sun so ba. Tana kashe wayar ta ga Afra da AS a bayanta suna dariya. AS ya ce wannan soyayya haka, an gaishe ki. Hannunta Afra ta kama ta ce Zainab, duk na ji abin da kika faɗa ma Muhammad. Tabbas kin tabbata yar uwa ta gari, kuma irin yar uwar da kowa zai yi fatan samu. Saboda ki haɗa ni da mijina kika fara soyayya da Muhammad. Ba ni da bakin da zan miki godiya. Allah ya biya ki. Tabbas na so Muhammad, ban taɓa tunanin zan so AS ba. Sai gashi Allah ya sauya komai cikin ƙanƙanin lokaci. Babu komai cikin raina sai ƙaunar mijina. AS ya ce na gode Zainab, Allah ya ƙara muku son junan ku ke da shi. Cikin jin kunya ta amsa da amin. Afra ta ce la babu ko kunya. Da gudu ta bar musu wajen, duka suka fita da dariya. Zainab na zuwa gidansu Muhammad tana ƙara ma mom ɗin shi karatu, duk da tana zuwa Islamiyya da kuma malamai da ke zuwa gidan yana koyar da su har da Muhammad ɗin, kuma alhamdulillah suna saurin ɗauka sosai. Mahaifiyar Muhammad tana ƙara son Zainab sosai. Ita ma Afra tana zuwa wani lokacin amma ba sosai ba saboda ta yi nauyi. Ta dai kammala exam ɗinta kuma ta fita da first class. Haka kawarta Nadia ita ma wanda suka ƙara shakuwa. Afra tun da ta ga cikinta na ta ƙara girma
kullum ba ta da aiki sai rubutu a cikin wani littafi. Idan ya isa ya tambaye ta dan me sai ta ce tana rubuta duk wahalan da cikin yake bata ne. In ta hayu yaran ya girma ta bashi labari. Ya isa ya dariya ya ce aiki ya ganki a fara. Wani zubin ya ta tuna mata wasu abubuwan da ta yi ya ce ta rubuta. Haka za su yi ta yin drama gwanin sha'awa. Kadi da Sadi ne zaune gaban wani malami inda Kadi take bayyana mishi irin sanda take ma AS. Nan malamin ya dakatar da ita inda ya fara buga ƙasa sai ga hoton AS ya bayyana. Ai cikin razana ta ce shi ne malam. Bokon ya yi dariya tare da faɗin kin same shi kin gama, zan sa ya aure ki ko ta wani hali, amma dai za ki kashe kuɗi sosai. Ta ce babu damuwa. Nan ta ce ya faɗi duk abin da yake bukata. Nan ya faɗa. Ta ce gobe za ta kawo sauran bayan ta bashi kuɗin jakarta, inda suka tashi suka fita. Kadi na tuki tana faɗin ai har ya aure ni ya gama tunda wannan malamin ya ce. Sadi ta ce sai ka ce ya faɗar Allah. Kadi ta tamke fuska ta ce ko mai zaki faɗa, baki ga har hoton shi ya nuna mana ba? Aike daga ganin wannan ma kin san aure da ni da AS an gama an wuce wajen, babu kuma mai hanawa. Wallahi kuma sai ai bata kai ga karasa magana ba suka ci karo da wata tirela inda motar ta kundin bala ta juyi lokaci ɗaya kuma ta kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da mutane ke ta faɗa kenan. Aiko da aka kashe motar gawarsa aka gani duk sun ƙone, ba ma a gane ko su wane ne su. Tabbas rai bakon duniya. A lokacin da Kadi take hango ta auri AS kuma take ikirarin babu wanda ya isa ya hana ta auren shi, sai gashi Allah mai cikakken iko ya nuna mata iyawarta. Tabbas sai yasa ake cewa komai mutum zai yi ya ce insha Allah. Sannan Sadi kuma an mutu bata nemi iyayenta ba, ko da yake shi Allah gafurur rahim ne, mai yafiya ne akan bayinsa, sannan ba a shiga tsakaninsa da bayinsa. Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe. Duniya ba komai bane, wallahi mu ji tsoron Allah a lokacin da kake ƙoƙarin ƙulla sheri ko wani makirci. Allah ya ɗauki rayuwarka, mai za ka faɗa mishi? Shi fa duniya ƙyalƙyalan banza ne, komai ka samu a duniya mai ƙarewa ne. Kar ka bari ruɗin duniya ya ɗibe ka, ka dinga ganin kamar za ka dawwama a cikinta. Idan kana tunani da nazari, ya kamata ka dinga tambayar kanka ina wance yake, ya rasu tun kana jin labarin mutuwar wasu, kai ma nan gaba naka za a bada. Wallahi duniya ba tabbas, kullum ƙara girma miki. Kamata yi a ce mu yi ta istighfari muna neman gafarar Allah. Yau a ƙasar Amerika an tashi cikin wani irin iska mai kama da za a yi ruwan sama. Gashi garin hadari ya haɗu, amma sai ya washe, sai kuma ya ƙara haɗuwa ya washe. Tun daga safiyar wannan rana Afra take jin ta wani iri, ga murɗawan ciki. AS ya lura da ita don haka ya ƙi fita, amma ba su bari Zainab ta gane ba, don sun fara exam kuma yau za su gama jarabawar da za ta tafi school. Har tana tsokanan Afra tana ce mata na ƙosa ki hayu ki bani bibi ɗin ya taso a hannuna ni da Muhammad. Afra ta ce kin zama mara kunya, ki dawo da wuri dai, dan yau su mom da mama za su zo, har da abba da hajiya Fatima. Zainab ta ce to wannan zuga haka, Allah ya kawo su lafiya, dole in dawo da wuri. Zainab tana tafiya AS ya kai ta asibiti. Ana zuwa aka ce haihuwa ne. Nan aka yi living room da ita, har su mom suka sauka a ƙasar suka zo asibitin. Afra bata haihu ba, kowa hankalinsa ya yi matukar tashi sosai. Afra kam tana can ta yi matukar jigata, ganin jikinta ya yi laushi yasa aka ce ACS za a yi mata, domin ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Haka AS ya sa hannu kafin a yi mata. Suka leƙa ta ta gilas ɗin ɗakin da take, suka ganta duk ta haɗa zufa ta rami lokaci ɗaya, amma duk da haka ganin su yasa ta sakar musu murmushi. Kowa jikinsa a sanyaye, amma ganin ta musu murmushi yasa suka ɗan samu ƙwarin gwiwa. Don aka fara mata CS wanda aka ɗauki wajen awa 2 da wani abu, har Zainab ta dawo ita ma, inda a lokacin doctor ya fito yake faɗa musu an samu nasarar cire yara mace da namiji 'yan biyu, ita kuma mamansu Allah ya yi mata rasuwa. AS dariya ya saki tare da faɗin doctor ba na son wasa, inda ya tura kan shi cikin ɗakin da Afra take. Ganin ta yi a kwance, idan ta alumshe, ga yaran da ta haifa a gefen gadonta an kwatar da su akan karamin gado. A hankali ya fara faɗin Afra ki tashi ki ga abin da kika haifa, amma ina shiru ko gizo ba ta yi ba. Dan ya fara jijjiga ta, shi ma shiru. Iyayensa ne shirin, wato ya fara jijjiga ta shiru.
iyayensa ne suka shigo, kowa na hawaye, wanda a daidai lokacin yaran suka fara tsala kuka. AS faɗi yake, Afra ki tashi, kin ga suna kuka. Daɗin shi ne ya riko shi tare da faɗin, AS Afra ta rasu, ba za ta tashi ba. Ai da sauri ya fuske hannun shi daga hannun mahaifin nasa, yana faɗin, kai ma ka yarda da ƙaryan wannan doktor ɗin kenan dat? Haka AS ya ta sambatu, sai da dad ɗin shi ya mare shi, sannan ya dawo cikin hayyacinsa tare da fashewa da kuka mai ƙarfi kamar ƙaramin yaro. Ita kam Zainab ta kasa kuka, idonta ya kafe ya yi ƙanana, sai ta kalli Afra da ke kwance, ta kuma kalla yaran da ke hannun mom da Hajiya Fatima, sai kuma ta kuma kallon Afra. Ita gani take kamar mafarki take, bata daɗa tsinkewa ba, sai da ta ga ana saka gawar Afra a makara, ana shirin sa ta mota. Nan ta kuma shiga rudani tare da fatan ta farka daga cikin wannan mummunan mafarkin da take yi mara daɗi. A nan ƙasar Amerika aka birne ta, inda mam ta ce ashe a nan ƙasar ta yake, sai ya sa ta ki yarda ta dawo gida. Allah sarki Afra, Allah ya gafarta miki. Yaran sun ci suna Afra da Abubakar Sadiq, inda ya ce hakan yake so, sai fa a sannan Zainab ta fashe da kuka, inda ta ɗauki macen jaririyar ta rungume tana kuka. Nadiya ma ta ji mutuwar aminiyarta, haka ita ma Aisha. Tabbas rayuwa babu tabbas. AS kan babu abin da yake tunawa sai sanda Afra take cewa ya raba ta da wanda take so. Insha Allah kai ma sai ka rasa abin da kake so, sai ka ji yanda na ji. Wani kuka ya kuma fashewa yana faɗin, Afra me yasa kika tafi, me yasa kika bar ni? Ke ce burina, ke ce wacce nake ƙauna, me yasa kika shammace ni? Ban taɓa kawo mana rabuwa ba. Kuka yake kaman yaro ƙarami. Haka shi ma ta ɓangaren Muhammad ya ji mutuwar Afra sosai. Ranar da aka yi uku duka suka tarkata suka yi Najeriya, har da Zainab don ta gama exam sun yi hutu. Gaba ɗaya rayuwa suke cikin rashin jin daɗi. AS kam ko da ya dawo kulle kanshi yake, kullum a ɗaki baya zuwa ko ina. Yaran kuma suna wajen mom, an ɗaukar musu mai reno. Ita ma Zainab tana Abuja domin ba ta tunanin za ta iya nesa da yaran 'yar uwar tata. Shi kam AS tasa yaran yake a gaba, ya ta hawaye. Mom in ta ga haka da ta mishi nasiha. Haka dai rayuwa ta ci gaba musu cikin raɗaɗi da rashin jin daɗi, har hutun Zainab ya ƙare ta koma makaranta, inda a nan ne Hajiya Fatima ta kawo shawarar haɗa Zainab da AS aure, wai don ta riƙe yaran 'yar uwarta. Duka iyayen ɓangaren biyu sun yi na'am da batun, domin su ma tun bayan rasuwar Afra suke ta tunanin hakan, inda aka ce shi fa yaron da yake nema Zainab ya za a yi da shi. Aka ce sai a je har can Amerika a yi mishi bayani, zai fahimta. Haka dai aka yanki dama shi AS ya gaya musu zai koma Amerika da zama, ba zai iya da zaman nan ba. Shi ma bai san da maganar auren da ake son haɗawa ba. Haka suka shirya su duka suka tafi, inda a ranar ne aka faɗa ma AS, amma ya ce shi sam bai yarda ba. Amma da aka mishi bayani babu mai kula mai da yara sama da Zainab, sannan ita kanta Afra inda tana raye za ta so hakan, ba don ya so ba ya amince. Ita ma aka sanar da ita, ranar sai da ta suma kusan sau uku, domin bata taɓa zaton hakan ba. Sai gashi kuma an kawo mata maganan. Ko da aka samu mom ɗin Muhammad aka mata bayani, ta fahimta, ta ce in dai matar shi ce zai aure ta, in kuma ba matar shi bace babu yanda suka iya. Ko da labarin ya iska Muhammad, kasa furta komai yayi, inda yake ta kukan zuci. Ko da ya tashi zai fita, sai faɗi yayi ƙasa, inda cikin tashin hankali aka yi asibiti da shi. Ko da labari ya iske su mom, nan suka yi asibiti. AS kam gani yake in ya auri Zainab, hakin Muhammad zai kama shi. Tabbas bai masa adalci ba in ya raba shi da Zainab. Ɗakin Afra ya shiga na cikin gidan, inda ya ga littafinta da ta yi rubutu a kan labarin cikinta. Ɗauka yana hawaye, inda ya buɗe ya fara karantawa. Ya ga ta fara kamar haka, wannan cikin ina gani kamar ba zan tashi ba. Tabbas Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Na so a ce zan rayu da yarana da mijina abin ƙaunata, amma kash, ina gani da wuya hakan ta faru. Ina wannan rubutun ne ba don na san zan mutu ba ko zan rayu ba. In na mutu shi kenan, in na rayu in na ɗauko zan karanta, zan yi ma kaina dariya in ce tsoron naƙuda ya sa ni rubuta hakan. Ya mijina, idan na mutu don Allah ka cika min burina na ganin ƙanwata abin ƙaunata mai son ganin farin ciki na ta auri Muhammad. Don Allah ka taimaka, ka tsaya ruwa da iska, ka tabbatar sun yi aure. In ka man wannan ka gama min komai. Sannan sai alfarma ta biyu, ina so in na mutu, in kuma na tashi shi kenan. Idan na mutu ina so ka auri ƙawayena su biyu, Nadiya da Aisha. Don Allah
na san ba za ka so haka ba. In ka yi min haka ruhina zai kwanta cikin salama. Ban faɗi hakan ba don ba na son ka, na faɗi hakan ne domin an ce ka soma kanka abin da ka soma ‘yan uwanka. Ko da ina raye zan so ka aure su, amma na san ba lalle ka amince ba tun da yanzu ba na duniya. Ka cika min burina don Allah, sannan abin da na haifa in ya rayu ka ba Nadiya da Aisha su kulan min da shi, domin na san za su rike su da amana. Dan amincin mu ya wuce yadda kake tunani. Dan Allah mijina, na san a lokacin da kake karanta wannan takardar nawa kana yi kana kuka, nima a lokacin da nake rubutawa ina kuka, amma in ban mutu ba zan karanta maka. Na san za ka yi min dariya sosai. In kuma na mutu shikenan. Dan Allah ka cika min burina dan Allah, sannan ina so kar ka manta da ni a rayuwarka. Kullum ka dinga min addu'a, sannan in ka auri Aisha da Nadiya yarana ba za su yi maraici ba, kai ma haka, please my baby. Ai fashewa yi da kuka bayan ya gama karantawa, inda ya tashi ya figi mota ya nufi asibitin da su mom ɗin shi suka je, wanda aka kwantar da Muhammad, hannunsa ɗauke da takardan. Ko da ya karasa ya ga mahaifiyar Muhammad da iyayensa a waje, inda mahaifiyar Muhammad ke ta kuka. Nan ya ce ina Muhammad. Daɗin shi ya ce yana cikin wani hali, sai aman jini yake yi. Mom ɗin Muhammad ta tsugunna tana roƙon AS akan ya ceci rayuwar ɗanta, ya bari ya auri Zainab kar ya mutu. Jikin kowa ya sanyi, inda AS ya ɗago ta tare da faɗin ta kwantar da hankalinta, domin kuwa abin da ya kawo shi kenan akan maganar auren Muhammad da Zainab. Nan ya miƙa musu littafin hannunsa. Hajiya Fatima ke karantawa duka cikin harshen Turanci ta yi rubutun. Kowa babu abin da yake sai kuka. Nan da nan aka ce a ɗaura musu aure, inda mahaifiyar David ta ce dad ɗin AS ya amsa auren Muhammad. Nan ya amince, suka tafi masallaci aka ɗaura auren da amarya da angon. Duk ba su sani ba, bayan an ɗaura, mom da AS suka nufi gida suka taho da Zainab a mota. Mom take mata bayani, zo ku ga murna wajenta. Ko da suka karasa asibiti kai tsaye ɗakin da yake ta nufa, dan dama likita ya ce yana ta kiran sunanta a je a kawo ta. Tana shiga ta ganshi bakinsa duk jini, haka ma ya ɓata rigarsa. Rungume shi ta yi tana kuka, inda take faɗin dan Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar ni da aurenka a kaina. Ka tashi yanzu, na zama matarka. Dan Allah kar ka mutu ka bar ni. Jin ƙaran oxygen ɗin shi ta yi yana ƙara sosai. Ai da sauri likitan ya shigo aka fara duba shi. Hannunsa na rike da na Zainab. Doctor ya ce gaskiya kuna son juna, tabbas da ya ƙara wasu lokuta inda baki zo ba ban tunanin zai tashi. Alluran bacci aka mai, inda Zainab take nan zaune da shi. Yayi baccin wajen awa 3 ya farka, kuma alhamdulillah jiki da sauki. Ko da ya tashi ta ga idansa biyu, da sauri ta rungume shi tana kuka, shi ma kukan yake tare da ƙara matse ta tana faɗin yau na zama matarka. Nan ta bashi labarin komai, alhamdulillah kawai yake ta fartawa tare da yi ma'afara addu'a. Kwanan shi 3 a asibiti aka sallame shi, kuma Zainab ce take kwana da shi. Tun ana asibiti yake nuna mata tsantsar soyayya. Mama ta ce ta zauna wajen mijinta, Allah ya ba su zaman lafiya. Sun kuma fara azumin da suka yi alkawari na sati ɗaya idan suka yi aure. AS kam bai sha wahala wajen Aisha da Nadiya ba, duba da wasihar ƙawarsu aminiyarsu kuma ‘yar uwarsu ta bari yasa suka yi na'am aka ɗaura aure rana ɗaya. Aisha uwar gida, Nadiya amarya, suna kula da Afra ƙarama da AS ƙarami sosai, kuma sun haɗe kansu sosai, suna zaman lafiya. AS kam yana ƙoƙarin musu adalci, kullum yana ma Afra addu'a. Muhammad ya je wajen mahaifinsa a Najeriya, inda ya mishi koran kare, kuma ya alkawari kashe ɗan nasa ta hanyar bakin sihiri. Duk da a baya ya yi bai yi ba, amma wannan karan ya sha alwashi. Sai dai kuma an gargaɗe shi aikin akwai hatsari, ya ce a yi. Nan aka tura ma Muhammad bakin aljani ya kashe sa, amma da yake ko da yaushe yana cikin ambatan Allah, ya sa bakin aljani ya koma kan mahaifin nasa, inda ya kashe shi. Rayuwa, in zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere, watakil kai ne zaka fada. Mayafin Muhammad dai an mutu kafiri, daga duka alama bai da rabo. Muhammad ya kukan rashin uban nasa. Kun san an ce iyaye ne duk yanda suke. Mahaifiyar Muhammad ta samu wani babban malami ta aura, inda suke zaune a Amerika. Zainab ta kammala karatunta, inda take ta fama da laulayi.
ciki, amma kullum cikin tsoro take kar ita ma ta mutu. Muhammad kullum cikin ƙarfafa mata giwa yake akan za ta haihu lafiya. Har cikin ya isa haihuwa ta haifi 'yarta mace. Muhammad ta ce an samu afura. AS ya ji daɗin hakan inda ya kashe ma yarinyar kuɗi. An samu afura 2 a family. AS ba shi da abokin shawara sai Muhammad, haka shi ma Muhammad ɗin har business ɗinsu sun haɗa yanzu komai tare suke yi. Nadia ta haifi namiji, Aisha ce dai bata haihu ba, hakan bai dame ta ba tun daga yaran afira haka suke rayuwa, ba ma ka gane yaran waye a cikin su. Zainab da Muhammad kullum cikin nuna wa juna ƙauna suke, haka rayuwa ta kasance musu cikin jin daɗi da walwala. To, ni ma dai bari in ce alhamdulillah, anan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Gidan Kashe Ahu. Ina fatan ya ƙayatar kuma ya ilmantar. To sai in ce masu saurare, mu haɗu a cikin wani sabon littafi da zan fara karanto muku mai suna In baki da gashin wacce, ma'ana Slay Queen. Labari ne akan yara ƙanana da suke bin maza duk dai don su yi abin da wata ta yi, a ce su ma sun kai yadda ake kawalcin mata. Duk dai ku biyo ni a cikin littafin Slay Queen, wato In baki da gashin wacce. Sannan kuma wannan littafin zai dinga zuwa muku akan lokaci, duba da littafin Gidan Kashe Ahu ana karantawa ne, ana rubuta shi. To wannan littafin an riga an gama shi da tuntuna aka kammale na a ce. Ku biyo mu domin mu ji yanda labarin nan zai kaya. Mun gode.